Assalamualaikum warahmatullah. Ayo insyaallah yanzu zan baka fa'ida ne na sunan Allah al-mu'min. Agwanda nake so yayi tafiya ko kuma yake son Allah ya kada gidansa da shigowan barayi ko kuma mugun mutum ko malalaci da kada Allah ya bashi daman shiga gidanka kuma wanda yake son Allah subhanahu wataala ya kare shi daga dukkan sharri to sai lazumci karanta wannan sunana Allah na ya mu'minu kafa 36 ya mu'minu kafa 36 a kullum dan da kai haka Allah zai kiyaye ka daga dukkan sharri kuma zai kiyaye gidanka idan matafi ne Allah zai kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya wannan sirri ya fito ne daga bakin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam so sirri ne ba abin wasa ba mu yi amfani da shi insha Allah ba za mu yi bakin ciki ba assalamu alaikum